Alhamdulillah, masha Allah, karka karaya shine takenmu. Juya naira 20,000 ta koma miliyan 5 a cikin shekara ɗaya, wato wata 12 da izinin Allah. Alhamdulillah. Mun shiga watan Oktoba, alhamdulillah, yau muna 4 ga watan Oktoba. To masha Allah. Cikin wannan bidiyon za mu gaya mutane target ɗinmu da Allah, wanda suke bin mu, followers ɗinmu, masoyanmu masu liking da commenting, su taimaka mana su yi shooting ɗin wannan bidiyon ya kai inda zai kai, kuma a sauraron mana wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Muna godiya sosai. A wannan wata muna da target na yin cinikin naira miliyan 3. Muna so mu sai da take away na gurasa take away guda 6,000 akan naira 500 insha Allah ta'ala, da physical da online. Saboda haka to wannan ciniki ya canza. Duk wanda yake buƙatar sayan gurasa zai iya saka mana kuɗinsa a gashi nan account ɗinmu kamar haka. Muna so mu samu mutum 3,000 kowanne ya sayi gurasar mu ta naira 1,000, ko da online ne ko physical ne za mu kuma tura masa, ko kuma in online ne ya saya za a iya ba da wannan gurasar da ya saya sadaka fi sabilillahi ga mabukatatta. Saboda muna so mu yi reaching wannan target din, ko kuma wannan mabiyanmu da masoyanmu na online su ne za su fulfilling din wannan mission din namu da muke so mu cimma na wannan project din namu na karka karaya, na kuma juya naira 20,000 ta koma miliyan 5 a cikin wata 12 da izinin Allah. To alhamdulillah, ga munan dai muna ta hada gurasa, muna packaging dinta, za mu fita talla idan mun gama wannan